gausi ne gausi ne kai yaro baira ba ta goce ba ya Barhama na kira ka baka dauka ba na yi jinkiri kuma ban ƙara kira ba wayar ka switch off take ba zan daina ba alo alo ya baba alo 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 ya baba alo alo ya baba alo Barhama a dagan akwai magana ne salamu alaikum da aljanu da mutane dan komai gausi ne hakikar zane mun kiri ka gane kin nan halaka ne a so gausi ba faɗa na zuwa mutane aikin Allah ba za a mai keji ba ban yi zaton duniya ba za ta iya ba nan na gane gausi ba wasa ne ba kusa yake ba a nesa yake ba ina ka tsaya ne Barhama ban gane ba makawo ma ya biyo ka bai koma ba nufin Allah ne dan ba karami ne ba mai san gausi ba zai zama waibu ba la ilaha illallah shaidata al-awwal al-akhir zannanata az-zahir al-batin sarkin bauta kai karamin munkiri matsan hanyata ban so Barhama dan a bani silai ba asalin soyayya ce ba gaiba ba da gaske nake san sa wani ba zai canjan ba kai yaro faida ba ta ragoce ba kwaran kwatsa dubu so ba ƙarya ne ba wahala ba za ta sani in waiga ba duk mai yin gausi ba faɗan sunna ba dan halak ba zai guji mai san gausi ba wayyo Allah hashe wayyo bayi wayyo Allah hashe wayyo bayi wayyo Barhama mai alumun jaye Barhama na kasa gane wai kai waye gausi a gaban ka da yake zagin mu daga zarar mun wuce ake nuna mu ya zatil aliyati karke mu a wanke mana nafsi kar a bar mu da kanmu ni ba na yaudara da zan goji bayi cikin harafin Allah ai ba mun jaye ku gane mai kin gausi ko ma waye ba za ta yi mai kyau ba ya taɓo sufaye kiran Allah bai zama abun a guje ba dan faila ko bai kama da dan iska ba in arifi ya gansa bai kama da mutum ba Allah ne gewayensa bai waiga ba la ilaha illallah in yaske nan la ilaha illallah daidai kenan la ilaha illallah aikin kenan Muhammadu Rasulallah ƙarshe kenan na yi gabas Barhama ni ban gane ba na dawo ta kudin aka ce baka zauna ba na je arewa sai aka ce wai kayi gaba na juyo yamman sai na gaba kai ne ba da bakuri fa ya kare zan mutu bayi la ilaha illallah wai kai waye karatun bebayi gausi ne mai baki da majajayi ya wuya ta goje ya ce kai sadai da kaji ya kira ya kanto a kula dai maza ba mata ba ka sani a lafa dai da gausi ya zo guri kuce sa'a dai kunama sai ta gani take harwawa mota sai rabu yayi take juyawa mai san gausi shi baya karewa Barhama sha kundum kai ke tarabawa sun so su kace ni shehu kai ka daga ni sun so su ji babu ni kake busta ni sun mun sharrin da za su sa rufe ni hadara bata so ba gausi ne ya tsaya ni duk mai san ba ta faira bai fasa ba ga fili ga mai doki mu zuba ba kana kallon aibun wani kai na kamfa shi Allah Allah ne ba bawa ba mai ce mun na bace akan hanya dan uwar ka zo gyara ni ka saita ta kaji yan haram yan dangin matsiyata wanda ya fasa mai maza na kwatanta da gaske muke san gausi ba ihu ba kai kuma mai jifa in baka cin mun ba in har baka sa na daina san gausi ba ni zan yaƙe ka in ba za ka iya ba ka faka rabu mayu sai dai ku ci kanku zaki na raye gwammace ba miyawu a sake shiri faira ta wuce tarkonku mu je zuwa karatun ba nan ya tsaya ba la ilaha illallah wayyo bayi la ilaha illallah wayyo bayi la ilaha illallah wayyo bayi mu je zuwa masoya so ba mu fara ba hazbul muhaiminu